Ana samuwan sabon wata wanda malaman fiqh ke ce ma al kuma da turanci masana ilimin falaki ke ce mashi astronomical neman, wanda in ka fassara da Hausa shine samuwan sabon wata. Ana samun shi ne saboda yanayin tafiyan duniya da kuma tafiyan rana da wata. Wato duniyanmu yakan kewaya rana, sannan kuma wata na kewaye duniyanmu. To akan samu lokacin da suke daidaita a kusan layi ɗaya. In suka daidaita kusan layi ɗaya sai ya kasance watan shi ke tsakiya, rana na gefe ɗaya, duniyanmu na gefen ɗaya. To yakan zama cewa cikin wannan iwon da suke cikin kwana 29.53 da wata ke kewaye duniya, sai ta daidaita tsakanin rana da duniya, sai ya zama daga gefen mu da muke a duniya ba mu ganin haske ko guda ɗaya cikin wata, sai ya koma bakin wata kenan, shi ake ce ma black moon ko kuma astronomical new moon da turanci, ko kuma al wanda ake ce ma samuwan sabon wata da Hausa. A lokacin da aka samu ba haske ko guda ɗaya a cikin wata daga duniya inda muke kallo, kuma kamar inda na bayani yakan ɗauki tsawon kusan kwana 29.53 ya sake dawowa da inda kuma hasken zai sake ɓacewa gaba ɗaya. In suka ci gaba da wannan iwon, wata ya ci gaba da tafiyan shi, shine daga ya fara karkacewa daga wannan layin da suka yi a tsakiya, shine muke iya fara ganin haske yake fitowa a jikin shi, hasken rana, wanda za mu ga ya fito, an ga alhilal wato jinjirin wata. Sannan wannan da ido ana iya ganin shi da kusan bincike ya nuna sai kusan awa 17 zuwa awa 18 bayan an samu wancan din wato astronomical neman ko kuma samuwan sabon wata. Sannan da na'urar hangen nesa ana iya ganin shi da kusan awa 12 wato telescope. Duk da dai akwai na'ura inda ake samun telescope da za a iya ganin shi a lokacin da aka haifi jinjirin watan ma, abin da ake ce ma CCD camera, wanda charge coupled device ne ake ɗorawa akan telescope. Ana iya ganin jinjirin watan a lokacin da aka haife shi ma. Haihuwan wata bai da lokaci ƙayyadajje da za a ce ana haihuwan wata, ya danganci lokacin da ya faɗa, lokacin da suke wannan iwon. Shi yasa wani lokaci za a ga ana haifan jinjirin wata kuma samun jinjirin wata ko al ko conjunction da safe, akwai lokacin da ake samu da rana, akwai lokacin da ake samu da yamma, akwai lokacin da kuma cikin dare ake samu. Bai da wani lokaci da aka ƙayyadajje a ce lokaci ɗaya ne kaɗai ake samu na haihuwan jinjirin wata. Ya haifi ko an samu sabon jinjirin wata 12 dare, kuma kashi garin shine 29. To zuwa faɗuwar rana an samu awowi da dama wanda zai fi sa watan ya ƙara girma, kuma za fi iya ganin shi cikin sauƙi akan a ce an haifi watan da safe. Sannan kuma a safen 29 da zuwa faɗuwar ranar 29 ba za a iya ganin shi ba saboda awowin ba su da yawa. Nukusani shine in an nemi watan ranar 29 ba a gan shi ba, sai a cika zuwa 30, wanda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da dama da ya ce fa in gumma alaikum, wato in ya buya muku watan sai ku cika 30. To dalilan da ke sa wata ya buya suna da yawa. Wani lokaci wata girman shi ya isa iya ganin shi da ido, amma saboda hadari da yanayin hazo ko kuma wasu atmospheric condition, wato yanayin sararin samaniya, sai hana shi gani.